ta yi girgiza. Bari in ta sa na dawo kuma in ta sa. Kowa ya bani kunnansa idan yana da hali. Ayyukan janar Buhari. Tabbas suna da dama. Duk mai maso ya zurga su muna faɗi a fili. Fanni da ilimi za na yi tambaya idan mai amsar yana da kurkusa ya gaya min. Buhari. Daga jami'a ta sojoji na ƙasa a Borno, tambaye kowa ya yi gina mana. Buhari. Da kuma jami'a ta noma a jihar Kebbi, kuwa iya sanin kowa ya yi gina mana. Buhari. Ga jami'a ta sojoji na ƙasa a Borno, ana tambaye kowa ya yi gina mana. Buhari. Gina jami'a ta harkokin teku a jihar Delta ta masu ƙorafi sai ku yi magana.